Assalamu alaikum warahmatullahi ake hacking ɗin Facebook na mutum. Insha Allahu za mu bi su daki bayan daki domin ku san su gaba ɗaya. Ba wai koya maka wannan hanyoyi domin ka je ka yi hacking ɗin Facebook ɗin wani ba ko kuma ka dinga bibiyan na mutane. A'a, wannan za a koya maka ne domin kai ka kare kanka, sannan kuma za ka iya gaya abokanka ko kuma ka tura musu wannan bidiyo domin su kare kansu. Kamar haka, hanya ta farko da haka suke bi shine a duk wasu unguwanni ko eriyoyi da ka sani akwai mutane waɗanda suna nan su burinsu kullum suna bibiyan mutane ne. Kamar yanzu abokinka haka baka sani ba, akwai haka su waɗanda suke neman matasa wanda ba su da aikin yi. Su aikinsu kawai ya za a yi su je su samo namban mutum da kuma password da yake amfani da shi a Facebook ko kuma lambarsa. Ta yadda suke samun su hanya guda ɗaya gata kamar haka, za su je kamar yanzu haka kana zaune da wayarka kana ɗan danne za a zo sai a ce ya da Allah wani ya za a yi ne, wallahi Facebook ina ne kaza da Allah ɗan kwate mun log a cikin naka, sai ka ce kai log out ka fita sai ka sa nashi Facebook. Bayan ka sa nashi ya ga cewa ya shiga sai ce to yayi yawa to fito. Bayan ka fito kaga kai log out kenan ko, to lokacin da zaka shiga naka zai tsira ido ya ga cewa wani password, domin duk sun haddace duk wani kifan da kake tunani na Android gaba daya. Zai kokari ya kalli duk wasu harfa da zaka danna na wannan password din naka da kuma number wayar taka. To daga lokacin nan ya haddace. Sai dai hanyoyin da suke hacking din Facebook din mutane, amma da farko kafin mu shiga zaka ga wannan alama, zaka ga akwai alama ta subscribe, sai ka danna mana a gefe, zaka ga wata kararrawa ta fito sai ka danna ta domin samun sabbin shirye-shiryen mu a nan gaba. Sannan ga wannan alama ta like sai ka danna mana domin samun ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryen da muke kawo muku domin mu ci gaba da kawo muku. Sannan kuma in kuna sha'awar irin haka ko kuma mu ce irin wannan dan tauriyar haka, so sai ku danna mana wannan alama ta like domin ci gaba da kawo muku sabbin hanyoyin da haka suke bi wajen hacking din Facebook din mutane. So yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan insha Allah. So kamar wanda wata rana zaka ga ka buɗe Facebook ɗinka rana ɗaya kana shiga, sai ka ga idan ka shiga gurin notification an yi ma wani notification kamar haka, zaka ga an nuna maka shi kamar yadda kake ganin wannan gurin haka. Zaka ga in ka wuce wannan friend request a nan ƙasa gashi na alamar Facebook din nan, zaka ga an rubuta we have noticed that you have had trouble logging in. Kaga da an ce wai suna gaya maka cewa kana cikin wani yar matsala ko kuma wata matsala, ka danna kamar ciki kenan ake nufi. Sannan kuma wai akwai dan temporary password da za su baka kai amfani da shi. To ina baka shawara kar ka shiga, domin wannan hanya ita ce suke bi domin lalata wa mutum Facebook. Sannan kuma in ka shiga, ina mai baka shawara in dai ka shiga to shikenan ka yi asarar Facebook ɗinka, domin kana fita in ka tashi shigowa zaka ga cewa tuni an yi hack ɗin wannan account ɗin naka. Wannan ita ce sabbin hanyoyi da suka shigo da shi wajen cutar mutane a wannan ɓangaren na Facebook. Ka san kuma duk wasu mutane da ko kuma wasu abubuwa da suke faruwa a Facebook suke jawo wannan abubuwan kamar haka, wanda zaka ga akwai sashi ko kuma ɓangare da Facebook ya fitar wanda muke cewa page. Ma'anar page shine kamar ɗan wani sashi ko kuma ɗan guduma haka dai wanda zaka buɗe domin idan ka kai wani ɗan level wanda Facebook zai ke biyan ka ɗan wani abu wanda zaka ɗan dinga samu kana ɗari, kamar irin su rariya su da zaka gani ai su ma wannan ba wai abin da suke yi ba, ana ɗan biyan su wani abu wanda suke samu su ma a tsakanin su. So insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wasu hanyoyi wanda za ku ci gaba da guiding ɗin wani abu. Sannan kuma muna fatan insha Allahu in wannan bidiyo ta burge ku sai ku danna mana alamar like domin mu kawo muku na gaba, don insha Allah na gaba za mu kawo muku ya za a yi mutum ko kuma hanyoyin da ake bi mutum ya samu kuɗi a Facebook ba tare da kana shan wahala ba, wanda zaka ga yawanci ana zuwa kawai ka ɓata lokacinka wajen chatting, posting, waye da sauransu. To insha Allah za mu nuna maka yadda zaka samu kuɗi a Facebook, kuma posting ne ka yi mai amfani wanda zai kare ka, zai kare duk wani ɗan uwanaka da sauran mutane baki ɗaya. To insha Allah wannan shine ƙarshen programs namu na yau, wanda insha Allah za mu ci gaba da kawo muku irin su kamar haka.